Ƙasashe guda 10 da aka fi samun yawan haihuwa a duniya a shekara ta 2025. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar India. Aƙalla a kowace rana ƙasar India ana haihuwar jarirai kimanin jarirai guda 63,000, wanda a shekara a ƙasar India ana samun ƙaruwar jarirai kimanin miliyan 23. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar China. A ƙasar China aƙalla a kullum ana haihuwar jarirai kimanin mutum 23,000, wanda adadin shine kama kenan a shekara ƙasar China ana haihuwar jarirai kimanin mutum miliyan 8,700,000. Ƙasa ta uku ita ce ƙasar mu ta gado, wato ƙasar mu Najeriya. A ƙasar Najeriya a kowane awa ana haihuwar jarirai kimanin 860. Shi kama kenan a ƙasar mu ta Najeriya a duk rana ɗaya ana haihuwar jarirai kimanin 21,000, wanda a duk shekara a ƙasar Najeriya ana samun haihuwar jarirai kimanin guda miliyan 7,600,000. Ƙasa ta hudu ita ce ƙasar Pakistan. A ƙasar Pakistan a kowace rana ana samun jarirai kimanin guda 19,000, wanda a duk shekara a ƙasar Pakistan ana samun jarirai guda miliyan 6,900,000. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar jamhuriyar Congo na Afirka kenan, wanda a Congo aƙalla a kowace rana ana samun haihuwar jarirai kimanin jariri 12,500, wanda a shekara a ƙasar Congo ana haihuwar jarirai kimanin miliyan 4,600,000. Sai ƙasa ta shida ita ce ƙasar Indonesia. A ƙasar Indonesia a kowace rana ana haihuwar jarirai kimanin 12,000, wanda a shekara a ƙasar Indonesia ana haihuwar jarirai kimanin mutum miliyan 4,400,000. Ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Ethiopia, Habasha. A Habasha ana samun kullum ana haihuwar jarirai kimanin 11,500, wanda a shekara ɗaya kenan ana haihuwar jarirai kimanin miliyan 4,200,000. Ƙasa ta takwas ita ce ƙasar Amerika. Ƙasar Amurka a kullum ana haihuwar jarirai kimanin 10,000, wanda a shekara ana haihuwar jarirai kimanin miliyan 3,700,000 a ƙasar Amurka. Ƙasa ta tara ita ce ƙasar Bangladesh. Ƙasar Bangladesh aƙalla a kullum ana haihuwar yara kimanin 9,400, wanda a shekara kenan ana samun haihuwar yara kimanin miliyan 3,400,000. Ƙasa ta ƙarshe a cikin wannan jeri namu ita ce ƙasar Brazil. Aƙalla ƙasar Brazil a kowace rana ana haihuwar jarirai kimanin 7,000, wanda a shekara ƙasar Brazil ana haihuwar jarirai kimanin miliyan 2,400,000. A kowace rana ana haihuwar jarirai kimanin 362,000. A kowace rana ake haihuwar jarirai a duniya, wanda a shekara kenan ana haihuwar jarirai kimanin miliyan 132 a kowace shekara, wanda ya kama kenan a kowace rana a kowane awa daya ana haihuwar jarirai kimanin 12,000, wanda a kowane minti daya a duniya ana haihuwar jarirai kimanin 252, wanda adadin shekara kenan a duk sakan ɗaya na agogo a duniya ana samun haihuwar jarirai kimanin 4 zuwa kuma 5.